Alhamdulillah, godiya ta tabbata da Ubangiji. Shin kun san cewa kashi 99 na mutanen duniya suna kamuwa da cutar cizon sauro ta hanyoyi mabambanta, kamar zuta ruwa wurin da bai dace ba, ko shara ɗan kakanta Malam Zubairu a gaya maka illolin cizon sauro don ka kula kuma ka tsiratar da rayuwarka. Awwalahu na farkon shi kenan zafin jiki, na biyu ciwon kai, na uku rashin jin daɗin abinci, na hudu kasala, na biyar amai, na shida gudanawa zawo kenan, na bakwai rashin jini. To Malam Zubairu an dai ji bayani, sai a kula da kyau, kamar waɗannan cututtukan su same ku, kuma sai a rika kwana cikin kariyar cizon sauro. Watan mustiƙar kenan. Dan na ce muku mustiƙar, ban ce ku tai ku ɗama raga ba. Wannan mustiƙar gare shi nake. Wannan shi ne mustiƙar guda tamkar da dubu. Idan kana kwana cikin shi, ba kai ba muggan mafarkai, ko zabare-zabare da shure-shure. Sai dai mafarkin jannatin na'im ko firdausi abin so. Allah ka sa mu ciki ba don ayyukanmu ba. Inda za ku samu wannan mustiƙar ɗin, sai a kamfanin Al-Habib. Kuma ce muna nan ƙarshe Bauchi, EPSA, kallakin tason Babaji. Sai kun zo kamfanin Al-Habib, ku ba da kaɗan a baku da yawa.